abba sai da ku rike juna da amana kun yi masoya. Ci gare rabbi ban hikima dan na kai sako gundiya na gare masu ƙaunar juna da gaskiya ba sai ya da wato masoya. Kamata zama guda to abba sai ya da ku yo fahimta tsoron ku ya huda idan da kauna da amana su baya yin tsada ku sanya alkawari a tsakanin ku wadda dole ku jagaya. Bai zama illa ba sai da kin jirke zaɓin ki bance ki raina ba. Na shaida abba yana ƙaunar ki ba za na ɓoye ba. Ki masarko na gaskiya wata ranki zamo mara amarya. Da kin yi gadon tarbiyya sai da yar manya kina da halaye na biyayya ga manya kin koya ba ni ko ga sa'anki guda kamar gayya sai da Yusuf nai nazari na gana halinki ya fi hidaya. Abar ƙauna wacce ta yi maka sona mana sako ya zo guna ta ɗauki alkawari duk zigar makiya za ta ma ƙauna ha kai ma rike da amana aboki tun da juna kun yi musaya. So zai zamo ƙauna masu shirin su raba ku da juna ku nazari kaina ku ƙara ɓoye sirrin juna shine kirari na muradi a fagen ƙauna ya zama kowa da ku ya koya. Masoya har da kawunne nasa ko kanne duka dangin masoya ku gane abba da shi da sayyar jinin su yayo gamayya ku yarda su yi aure ya fi daidai tun da sun hau turbar masoya.
kewa kina cikin zancina. Mama Hajara ki gane kauna da so akwai rana. Umma Rabi na zo gare ki, kawu Shehu ga kuma